Sirrin da mun kace wasu kakansu in ɗan kasuwa kace ka zo ka ga oganku nasibi nai ne ka tsara tsari ne tsayin da za a yi tsawar da za ta sigo ƙarshen muna nan muna gani akai ba kuna guni ta kofar na gidanku mun cuja bazarku a ƙarshe za ku shiru ana ta yi muna ta ji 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 akai ruwan muka yi abun wani ba naka ba abun wani ba naka ba da yaro da alawa wanne da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai ku ba mu jare da abinsa ko kwa yara ba su je mu ba shirin adad da zanyi na alfarma sai na ya karo da budurwa mai dama in an ka tara tarika